ɓangaren annabawa shi Allah wa'anda ya aiko su zuwa ga al'umma ya komo ɓangaren su zai ba mu kisoshin su da tarihin su kamar su annabi Nuhu kamar su annabi Ibrahima irin wahalar da suka sha da irin dukkan abin da ya gudana gashi nan suna wurin Allah Allah na ba mu labarin su saboda shi wanda duke son daɗin kai to ya bi annabawan da Allah ya aiko musamman gashi mu al'umma annabi Muhammad kuda tare da cikakken daɗin kai an aiko mana addini mai sauki addini kuma wanda ya kama hanya guda yana tafiya babu hanyoyi ba dai mutum ka ce ni na rikice ina zan bi a'a duk abin da kaji ana gaddama bisa kan shi nan ba abin farilla ne ko a'a ba komai ba ne amma abin da yake daidai kamar a ce buniyar islam ala hamsin shahadatu an la ilaha illallah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa sawmu ramadan wa hajji baitillahi liman istata'a ilayhi sabila wa'annan filoli guda biyar su kenan ba su sakuwa ba su raguwa ba su karuwa amma sauran addinai ba haka nan ba ne kullum ana sake sabo ne kullum ana rage tsofaffi ne saboda shi addinin musulunci ya bari komin mu ya tafi daidai to shi muna roƙon Allah Allah ya shiryar da mu haka har zuwa ranar da za mu haɗu da Allah أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم ونجيناه وأهله من الكرب العظيم جيا منكر تبتون النبي نوح عليه الصلاة والسلام الله يجينا أي كوش زواج الأمش وتوشي النبي نوح على كل شيء أبو البشر الثاني وشيني بابا إيان آدم نبي domin daga annabi Adam banda iyan annabi Adam wanda zai zama annabi ya kara kan annabi Adam shine annabi Nuhu alayhi salatu wassalam Allah ya ce mun aiko annabi Nuhu fala ni'mal mujibuna madalla da wa'anda suka karɓa kiran annabi Nuhu kaga cikin jirgin nan kowa ya halaka amma banda annabi Nuhu banda wa'anda suka ansa kiran shi to shine Allah zai ba mu labari walajjaynahu wa ahlahu min al-karbil azim mun katsirar da annabi Nuhu da shi da iyalansa iyalai kamar mata da iya ko da yake daga cikin iyan annabi Nuhu wani ya halaka ya ki bin annabi Nuhu an shiga cikin jirgi an fara hadari Allah ya ce to ba mu barin kowa kuma duk wanda ka gani Allah zan halakar annabi Nuhu kai shi me shi kafiri ne ko da cikin iyan kai to cikin iyan annabi Nuhu akwai guda ruwan ya ci shi Allah ya ce to da kai da iyalanka da waɗanda suka yi imani da kai annabi Nuhu mun tsirar da ku ba ku halaka min al-karbil azim daga barin bakin ciki mai girma Allah ya ce wannan rana wanda duk ya halaka ya haɗu da bakin ciki mai girma ba tashin hankalin wasa bane a ce ga hadari zuwa to ka duba yau kasashen turawa irin hadarin da ake da iska yana ta cin garuruka yana halaka mutane to wasa ne kan hadarin annabi Nuhu annabi Nuhu fa Allah ya ce wai sama ta yi ruwa ƙasa ta yi ruwa ana hadari bisa ana hadarin ƙasa ya zo ya ce ya sama ƙiblati ma ake ke sama bari ruwan ki na ƙasa ya isa da wannan ruwa aka hallaka annabi Nuhu mutanen annabi Nuhu da suka kinci waja'alna zurriyatahu humul baqin ta bayan an kare hallakar da kafiran waɗanda ke cikin jirgin annabi Nuhu da iyalan annabi Nuhu Allah ya ce humul baqin su kadai suka saura aka ce mutum 20 ne wasu suka ce 40 ne mata 20 maza 20 shi jirgin annabi Nuhu kuma an ce ya ɗibi komi biyu namiji da mace namiji da mace namiji da mace da dabbobi da tsuntsaye da kwari
dabbobin gida da na daji duka ya ɗabi biyu-biyu. In kuma mutane ne ɗauki namiji da mace, namiji da mace, haka aka cika cikin jirgin annabino ba fili sai ana ta kashi, ga yara na ban gida, ga shara, wasu na amai. Annabino ya roƙi Allah, ya ce, Allah ka ga yanda jirginmu ya ɓata da ƙazanta. Allah ya ce, to shi kenan, je ka kama gundin giwa ka ja, na fito muku da abinda zai kwashe muku kashi da ƙazanta. Da annabi Nuhu alayhi salatu wassalam ya kama gundin giwa ya ja, she ƙwayaye guda biyu suka faɗo, she suka fashe, she guda ya zama alade namiji, guda alade ya na mace. Wayannan aladu guda biyu, a'a, kafin marance sun tungirma, suka fara cin ƙazantar da ke cikin jirgin annabi Nuhu. Ya zo ya kai ma ba abin da ba ƙazanta. In mutum ya tsugunna, shi aladu su zo su tsaya, da ya ƙare shi ana waso sun ban gida ne. Jirgin annabi Nuhu aka share shi kam. Allah ya ce, to mun hallaka kowa. Ɗansa kuma a lokacin da jirgin ya tashi, bayan an shiga cikin jirgin, annabi Nuhu ya ce, to Allah mun shiga jirgi, yaya za mu yi jirgi ya yi tafiya? Allah ya ce, bismillahi mujraha wa mursaha, inna rabbi la ghafuru rahim. Annabi Nuhu, in kana son jirgi ya yi tahiya ka ce bismillahi, in kana so ka taka breki ka ce bismillahi. Bismillahi ne tafiyan shi, bismillahi ne tsayawan shi, saboda Ubangiji na ni annabi Muhammad ne annabi Nuhu, wallahi la ghafuru rahim, an Ubangiji na mai gafara ne mai jin kai ne. Shikenan annabi Nuhu ya fara ana hadari, wayanga kuma suna cikin jirgi, sai ga yaron annabi Nuhu can yana iyo, sai annabi Nuhu ya kira shi ya leko cikin jirgi ya ce, ya bunayyar kab ma'ana, ya bunayya irkab ma'ana, ya kai ɗana zo ka hau jirgi tare da mu. Sai yaron ya ce, sa'awi ila jabalin ya asimu ni min al-ma'i, baba ban shiga jirgin ka, zanin hau dutse ne, in ruwa ya ƙare in sauko, dutsen nan ya hana ruwa kai ya ci ni. Annabi Nuhu ya ce, la asima al-yawma min amrillah. Annabi Nuhu ya ce, ba wanda zai tsira yau daga barin horon Allah sai wanda ke cikin jirgi, wanda ya shiga jirgi shi ya ba Allah gaskiya. Allah ya ce, wahala bainahum al-maut. Muka ga annabi Nuhu hankali ya tashi, je mai da hankali kan yaro shi, ce muka kawo kumfa, kumfan kogi muka raba tsakanin annabi Nuhu da ɗan ne, ya bar ganin shi ruwa ya hallaka shi. Da shi ɗan annabi Nuhu yana cikin waɗanda suka hallaka, da matan shi, matan annabi Nuhu ita ma ta hallaka. Bayan an ƙare tufa da an ƙare ruwan, Allah ya tsaida jirgin, su annabi Nuhu suka sauka. Kaga a lokacin nan su duka muminai ne, sun ba Allah gaskiya, sun ba annabi Nuhu gaskiya. Yanzu za a zauna a kafa sabon duniya. Watarakna alayhi fil akhirin. Allah ya ce, haka kuka bar wannan labari, za a ta ba mutane labari har ranar ƙarshe, har ranar tashin gida. Salamun ala Nuhin fil alamin. Allah ya gaida annabi Nuhu ya ce, annabi Nuhu, amincin Allah ya tabbata a gare ka a cikin halittu na ruba ki daya. Annabi Nuhu ya yi ƙoƙari kuma ya yi hankuri. Shekara 950 yana wa'azi, shekara 50 kaɗai ya futa. Don shi annabi Nuhu shekaran shi dubu yana kiran mutane, mutum 20 ya samu ko 40, sauran duka ba a bi shi ba. Annabi Nuhu na iya je wa'azi a yi masa duka a ɗauke shi a tai aya bayan gari, da asuba Allah ya mayar mishi da rai ya tashi ya komo kuma yana wa'azi. Ya zo ya kai annabi Nuhu ya ga lalle mutanen sannan ba muminai ciki, ya ce, ya kai Ubangiji, da autu kaumi lailan wa naharan falan yazilhum du'ai illa firara. Ya ce, Allah kafi ni sani, na kira mutane na, na yi musu wa'azi dare da rana, na yi ɓoye, na yi bayyane, na bi su gida, na
nabinsu kasuwa mun fito waje ba irin wa'azin da ban yi musu ba amma walam yazidhum du'a illa firara ba abinda wa'azina ya kara musu sai shiga daji saboda shi ya ubangiji la tazar alal ardi min al kafirina dajjara innaka in tazarhum yudillu ibada wala yaridu illa fajiran kafara Allah wa'azina ya kare saboda shi ina so ka sauko da musiba da bala'i da halaka Allah gida guda na kafuri Allah ka bar shi idan ka bar shi sun tashi kuma su hayayyafa kafurai don shi Allah a halaka dukkan kafuri baki shi kuma Allah ka sani cikin sarautar shi shi kuma ko bibi yayi dai yi wa duniya a rayu musulmai sallaa dai yi wa a rayu duniya kafurai sallaa Allah ya fi son akwai musulmai akwai kafurai akwai masu biyayya akwai masu sako akwai masu yabo akwai masu zagi abinda Allah ke so kina kaga duk addu'ar annabi Nuhu an yi mishi amma daga baya wayanga mu'minai sunno kuma suka haifi kuma kafurai ta inna kadhalika najzil muhsinin dukkan mutumin kirki haka musu Allah muke saka mishi bima'ana ba annabi Nuhu kadai ba duk wanda ya bi horon Allah Allah ya ce karshe muna saka mishi da kirki karshe in wani musiba ya sauko musu Allah muna tare shi ba mu bari komai ya taba shi don shi dukkan mai aikin kirki ya kwantar da hankalin shi ba abin da zai sami innahu min ibadina almu'minin Allah yace ai annabi Nuhu yana cikin bayin mu mutanen kirki annabi Nuhu mutumin kirki summa agrakna al-akhari mun ka halakar da wa'ancan da ban wa'anda su ba su yi imani da Allah da annabi Nuhu ba su wa'anda mu halakar da su wa inna min shi'atihi la ibrahim wa don daga cikin zuri'an annabi Nuhu na ana cikin tafiya har annabi Nuhu ya koma ga Allah a haifiwan kwan ya mutu kwan ya rasu daga cikin annabi Nuhu aka samu wanda ya haifi annabi Ibrahim izja rabbahu biqalbin salim ai ka gani lokacin da Allah ya zo masa da zuciya wanda take kyakkyawa zuciya kyakkyawa tsalkakka shi annabi Ibrahim Allah ya bashi tsalkakken zuciya to daga cikin iyan annabi Nuhu aka haifi annabi Ibrahim إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون النبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام يا تاشي جدا يا إسكي سركي بابنسا يا حد أحي في نميش لما يندقوك يا ودا مفرعون زا أحي في ونيار والنيار شيني سببيا أنسى ملكين إبا والنيار وبامي إما كتشت الملك aka gaya wa fir'auna haka nan kuma aka gwada ma'aza ko da yake wani tarihi an ce baban annabi Ibrahim ne azara ba baban annabi Ibrahim sunan shi tarihi amma shi azaran nan yayan baban annabi Ibrahim ne uwar su daya uban su daya amma karfin tarihi dai an ce azara ne baba to shi kuma namruzu shine kuma sarki a wannan lokaci Azara shine wazirin Namruz. To Namruz shi ma yayi da'awar ilahiya. Yanda Fir'auna yace shi Allah ne, haka shi ma Namruz yace shi Allah ne. Namruz ma ya fara domin Annabi Ibrahim ya riga Annabi Musa. Saboda shi Namruz ya fara cewa shi Allah ne. To sai aka haifi Annabi Ibrahim a cikin lokacin da Namruz ya hana yace kar a haifi an tara mata ne baki daya aka ce kan kowa ya haifi aka je wani wuri aka yi musu kam ba a so a haifi domin za a haifi wani yaron da zai kashi Namruz saboda shi ba a haifuwa to shi kuma azara baban annabi Ibrahim shi ne babban waziri na Namruz ina ruwan Allah abinda Allah ya kaddara za a yi shi ne an yi shi azara yana iya tafi ziyarar mata domin su suka kan kun mata
da ya tafi kampin yana neman matar shi ya iske ta suka shiga bukkar da aka yi musu fira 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 ne sai azara yayin sunna ga uwar annabi Ibrahim ce ciki ya shiga azara bai sani ba da murutu bai sani ba kuma kun ce ku ne Allah da murutu ya komo gida shikenan ana kawo labari cewa matan da murutu fa tana da ciki mata na ba mazansu labari suka ce a ƙarya ne kar ku yi sarki ya ji wannan magana maganan ƙarya ne wa zai mata ciki bayan an raba maza da mata da baban na murutu ya komo ziyarar mata shekuwar annabi Ibrahim da baban annabi Ibrahim ya komo ziyarar mata sai uwarsa uwar annabi Ibrahim ta gaya wa mijinta azara ta ce ina da faci na ɗauki ciki Azara ya ce me ta ce wallahi na ɗauki ciki don ban ga al'ada Azara ya ce to ki ɓoye wanga ciki idan sarki ya ga kin samu ciki da ni da ke duka ya kashe Azara ya zo ya ɗauke ta ya kai ta dokan daji irin babban rami gulbi da ruwa ke gudu akwai rami ƙarƙashin wurin Azara ya kai ta wurin ya aje tana ɓoye a cikin rami shi ke samo abinci ya zo ya kawo mata ta ci a takaice shi ta haihu da lokacin haihuwa ya kai shi ta haihu ta haifi annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ta yi wanka ta yi komai ta naɗe shi ta aje ta shiga cikin gari ta je kam ta yi gaishe-gaishe ne kurum kowa ya ganta ba alaman ciki ta komo da ta komo wurin ramin sai ta iske shi annabi Ibrahim da wani mutum suna zaune shi annabi Ibrahim kuma ya ɗauki babban yatsan shinga ya sa baki yana tsotso da ta cire hannun shi ta ga ruwan mamfana fita cikin babban yatsan ta tambayi mutumin bawan Allah kai wane ne ya ce Allah ya aiko ni in yi fira da shi don kin tashi kin bar shi ka a bar shi shi kaɗai wanda da kika gani nan bawan Allah shi uwar ta gane lalle abinda ta haifar nan ba wasa ba ne ana nan da annabi Ibrahim ya samu bakwai guda shi da yaro mai wata uku duka ɗaya da annabi Ibrahim ya samu wata ɗaya shi da yaro shekara guda an tunyaye annabi Ibrahim ta kamo shi ta shigo da shi cikin gida lokaci ya wuce aka ce to mata kowa ya koma lokacin da za a haifi yaron ya wuce tunda an gajin kowa ba wanda ta ɗauki ciki shi ke nan shi ke nan shi ba annabi Ibrahim shi ya don zama samari a lokacin baban ya zo baban shi da ya zo ya ce kai lalle yaron gane ya girma haka ta ce ya ce to ina fa tsoro kan yaron ga yanzu ya zama shi ne dalilin kwace mulkin don gaskiya ni ma ba zan yarda wani yaro ya zo ya kwace mulkin na murutu ba don ni ne wazirin shi in ba shi ni zan ci tsawuna ta ce haba mai gida ya wanga yaro zai iya zo ya anshi sarautan ai wanga yaro ba zai iya ba mai gida ya ce to shi ke da maguri she annabi Ibrahim da aka yi haka tsakanin umarsa da baban shi she annabi Ibrahim ya ce umar ta ce na'am wane ne Allah ki she ta ce ni ya ce babanka ne Allah ya ce baba kai ne Allah ta ya ce kai wane ne Allah ka baban ya ce namuruzu ya ce namuruzu ne Allah ka ya ce namuruzu wane ne Allah shi ce baban Ibrahim ya kwashe shi da mahaifi ya ce wani irin tambaye-tambayen banza ke da yaro kan kani da karambani haka ina ruwanka shi ke da ya bari annabi Ibrahim ya fita ya tafi gidan sarki ya ce dai yana ta taradudi wai Allah ban ga yaro fa akwai ban mamaki kuma yaro kan kani ya watan shi uku amma duba maganganun ne yake tambayan
abin nan na da ban tsoro fa. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam baban shi Azara yace Annabi Ibrahim zan sa ka talla ka sayar mana da wani abu. Yana so ya jarabci Annabi Ibrahim ya gani. Annabi Ibrahim ya farka kaman suna bautan gunki ne, ko dai a'a maganan yarantaka ne ne yake yi. Yana tambayan shi shi aka drawing aka sassaka abubuwa masu kaman namuruni aka kawo aka ba Ibrahim. Wanga ka sayar sidi goma, wanga ka sayar sidi biyar, ga inda Allah ke tsugunne, ga inda Allah ke zaune kan kujera, ga inda Allah ke tafiya, ga inda yake cin abinci. Aka gwaggwada mishi kuɗi. Annabi Ibrahim ya kwashi kayan turaye ya sa cikin faranti. Da ya fita gida sai ya samu igiya da zare ya ɗaɗɗaure wuyan turaye, yana ja yana cewa waje sai abin da bai mishi amfani, waje sai abin da bai san inda yake ba shi da kanshi, waje sai itacen banza. Subhanallah. Aka kawo labari aka gwada ma Azara, ga abin da ɗanka fake yawo ne, yaya yake zagin allolinmu haka? Ina ka samu wanga yaro? Ya ce a yana nan gidana ne. To ba yaro kirki ba, yana zagin Allah nan ne ba da wasa ba. Shike nan Azara ya kirawo shi, aka kiro mutane aka tara. Ibrahim ya ce na'am, me yasa kake zagin allolin ga? Ya ce ba alloli ba ne, Allah shi ne wanda ya halicci sama da ƙasa, yayi ni yayi ka baba, shi yayi rana da wata, yayi taurare. Oh Azara ya ce gaskiya mun samu babban aiki. Oh Ibrahim, abin da zaka kawo mana kuma kenan. Ashe wancan tambaya na da kai ba na wauta bane, ba na yarantaka bane, naka kawo gaba tsakaninmu da allolinmu ne? To babu laifi. Na gwada ma sarki Allah shi ne Azara. Aka gwada ma Azara, Azara ya ce a kiro Ibrahim. Aka kiro Ibrahim. Ibrahim ka ce akwai wani Allah bayan ni? Ibrahim ya ce Namrudu kai ba Allah ba ne. Allah shi ne ya halicci ƙasa da bisa da ni da kai duka. Shi ke yin zafi, shi ke yin sanyi, ya yi musu wa'azi. Hankalin Namrudu ya tashi. Namrudu ya ce to menene Allah kake iya yi ni ban iya yi? Annabi Ibrahim ya ce Ubangiji na Allah yuhyi wa yumit, yana kashewa yana kuma rayawa. Sai Namrudu ya yi dariya ya ce wa ana uhyi wa umit, ni ma ina iya kashe ina iya raya. Ibrahim ya ce to kashe ka raya an gani. Annabi Ibrahim ya kira wanda ya ce ina yara biyu da aka ce a kashe su jiyan nan, aka ce suna nan kullu. Ya ce a kai a kamo su. Aka kamo su ya ce a kashewa, aka kashe ya ce a sakewa. Ya ce to Ibrahim ka gani na kashewa na rayawa? Ibrahim ya ce kai ba haka ake kashewa ana rayawa ba. To shi kenan na yarda. Fa inna Allah yati bi shamsi min al-mashriq fati bi hamin al-maghrib. Yanzu sauran tambaya guda. Allah na madaukakin sarki yana fito da rana daga gabas ya fadi yamma, kai ma fito daga da ranan ka daga yamma ya fadi gabas. Sai a ce ga ranan annabi Ibrahim, ga ranan Allah na Marwuz. Fa wahital ladhi kafa, kafurai duka shi suka rikice. Wanda ce eh Namrudu i haka nan, wanda ce zai fi da rana, shi yana da rana ne. Namrudu ya dubi Azara, Azara ya dubi Namrudu, hankali ya tashi ba ansa. Shi aka ce a te da Ibrahim gida, yawon nan ba yawon ki gashi ya tawa lokaci ya kai tawa gashi ya kure sarki ya kure Allah, a tafi da shi gida. Aka kama Ibrahim aka kai. Ina za mu tashi? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fa in
To haka wannan rana
kana jira ka ga mala'ikan mutuwa da kanshi ya tso. Ashe munin matu zawali a hadari. Abokannin da za su raka ka ku tafi su suka. Wa uriya an siya bin kyana fiha. Ka ga rigar da kake cikin nan waɗanda ke jinyan kannan sun san rai ya kai gargara. Yanzu za a fara tuɓe maka riguna. Kafin rai ya fita akwai rigar da ya kamata a sama. A cire maka a yi maka wanka kana dai fuci guda guda sun san a ka tafi. Yugassalu ba'da zalika lirti. Bayan rai ya cika ya fita shikenan ka mutu. Yanzu ga za a yi maka wanka. Kai da ke wanka kai da kanka. To yau za a yi maka wanka ne. Lirti hali. Eh saboda tafiya wankan tafiya. Na san mutum zai tafiya ya shiga ya yi wanka ya ɗauki ba abinci ya sa kaya to za a yi maka irin wannan wanka na tafiya. Wajen rida an ɗorisin. Za a tuɓe maka wando. A kuma hifin. Ko kuma riga za a tuɓe. Wakwai bisa ba a dusa saubin minti. Akwai rigar tahiya shi ne. Tafiya shi ne mai kafa. Wa ba'da rukubikin afrasatiha. Bayan an kare an ɗibiya ka bisa kan kafaɗan mazaje ana sauri za a da kai. Sai yin bazu bil ara'i awu za a jefa ka cikin tsakuwa ko kuma a jefa ka cikin rairayi. Kamari au ya zama rami ne na tsakuwa au ya zama rami ne na rairayi. Au ya zama rami ne na ni'ima Allah ko kuma ya zama rami ne na azaba Allah ya kiyaye. Wa ba'da al-ikhtiyali wa jarri sawbi. Bayan an tuɓe ka an cire tufafin ka duka an kai ka za a yi maka wanka. Yuhada baina anaqir. Bayan an kare wanka za a sa ka bisa kan kafatun mazaji. Ila kabri. Ina za a da shi babana, ina za ku da babana. Ina za ku da mana mata ta ce ina za ku da mijina wato yau tsakanin ni da shi kwana ya kare ko miji ya ce ina za ku da mata na diyana ina za ku da diyana za a da ita kawai za a jefa babanmu a cikin rami fardar shi kaɗai gashi da diya da jikoki amma an kai shi ramin shi kaɗai. Ke hutun fishi baki bila kamar kifi ne a cikin raga ya hayayyafa kamar ɗari ya fito ya nemi nama ya kai maɗiyan mai raga ya jefa ya kamo kifin shi kaɗai ke cikin ragar ya bar iyalan shi. To haka rannan mutum zai zama tsakanin shi da ɗiyan shi da matan shi. Wai yukinu sa'atan izla anisu. Wannan lokaci ya tabbatar gaskiya ba abinda mutum zai samu na ɗebekewa yau. Rannan mutum zai gane aikin da nake yi shi zai zama mini abin fira abin ɗebekewa. Amma banda aikina yau ba wani wato iyana kuke tsaye haka matana da jikokina kuke tsaye haka yayin ni da ƙanni kuna kallo za a kai ni rami. Ai gawa bai son a kai shi kawai. Amma kuna tsaye kuna kallo za ku ce a kai shi. Ku da kanku ma za ku kai shi kawai. To gawa na magana. Na'an aqrabiki wa amma wali. Waɗanda ke kusa da gawan rannan kun yi nisa da shi. Wa amma wali bale waɗanda ke nisa ba su gare. Shi dai a gaya musu Allah ya yi mawani rasu. Wani ya ce gani zuwa wani ya ce to Allah ya ji ƙanshi a je a binne shi. To waɗanda ke garin ma suka ga gawan rannan sun yi nisa da shi ba dai waɗanda ke nisa. Ta Allah an muru a ciki. Allahu Akbar. In wani sarki ne ko wani shehu ne ko wani malami ne ko wani attajiri ne ko wani mai ji da kanshi mai mulki ne malam ya ce wannan lokaci ya sauka kan mulki. Wa wallahi duniya kuma da ya sauka bai tsaya ba da ya kamata yana nan a ce ga tsohon sarki ga tsaro a'a da sauka shi ya tahiyyar shi. Fahalun ba'da hali. Allahu Akbar. An je an binne shi ana nan yau gobe yau gobe ba a san ne halin da yake ciki. Wala yughniki yawman gharati. Ka san wannan rana da aka sa ka kabari ka san abin da zai ba wanda aka sa kabari amfani ce dai addini.
ranan Allah ba ruwan shi doruka nawa ka tara gidaje nawa ka gina rigunan ka nawa takalman ka nawa fullunan ka nawa a'a Allah zai tambaye ka batun addini mu'asaratul manali waton tara abin duniya walam taju be tare ka katila hira to yanzu me yasa lokacin da kake da rai kana da lafiya baka sayar lahiran da kanka kai baka san akwai wangarana da za ka kabari ba kai ya kamata ka sai lokacin da kake da lafiya kaga war haka mutun na da lafiya bai azumi Allahu akbar inda mutun ya san wallahi koda yayi azumi ya mutu ya Allahu akbar in mutun ya san amfanin azumi kaga mutun na da lafiya ana sallah yana wani haraka daban bai aje harakan ya te yayi sallah harakan da kake yin ga bai raka ka ko ina sallan da zaka yin ga shi je raka ka har cikin kabarin ka don shi ya kamata mutum duka ya girmama bautan Allah ya fi komi komi kake da shi ka mai da lamarin ka na bautan Allah ya fi harful mim wannan harafi na mimun wa lam yamur rabbi yawmana faze da malaikan mutuwa zai zo bacin shi ya fira Allahu akbar
خروج الناس من أجداس بأسا فقا ودنا نمان توروكما ranan da za a fura kaho kabari ya tsage a fito wannan rana shi ma ranan ban tsoro ashabtu alayki min yawm al-yafi ranan mutuwan ka tsoro wa yawm al-ashr afsahu min quhawla to ranan da za a yi taro a zo a taru kowa da taron shi safu safu mu yan kaza ke ga mu yan kaza ke ga su wani ke ga su wance ke ga wannan rana kuma ana jiran abinda Allah zai fadi au yace ku te aljanna au yace ku te wuta Allah ya kiyaye amin to wannan rana shi kuma afzau min wa haula shi kuma akwai ban tsoro idan shakka samaa ma alkara ranan da kuka yi taro shi sama ta tsatsage mala'ikuna saukowa ranan akwai ban tsoro wa mal makhluqu illa khafa haufan ba wani mahaluki ai kun ji an ce shi annabi muhammad sallallahu alaihi ko shi yana cewa ummati ummati na'am al'umma na al'umma na ba wani halitta wannan rana illa hafa haufa face ya ji tsoro matukan tsoro iza waqafa al khalaiq bil qiyam idan halitta maka kowa ya tsaya matsayin shi eh masu sallah ga wurin tsayuwan masu kiyaye azumi ga wurin ku alhazai ga wurin masu bada zakka ga wurin masu sadaka ga wurin yan zikiri la ilaha illallah ga wurin masu yawan yima annabi salati ga wurin annabi ya ce wai wanda ke so ya kusa da shi ranan tashin kiyama ya yawaita yi mishi salati sallallahu alaihi wasallam in ka yawaita yi ma annabi salati to ku masu yi ma annabi salati ga ku ga shi wa kam min zalimin yuksa salila yawa azzalimi Allah zai mai da shi dan kankani wannan rana iza ma kila aina saula asali idan malaiku suka yi kira ina masu sabon Allah nan wa inda ba su damu da lahira ko wuta ko aljanna ina suke wa kam min hakimin yuqtallu unqa wato yawa daga mai hukunci alqalai da fiyam fiyam da sarakai masu shari'a na galunci kowanne an sa mishi wato kukumi a wuyansa ana jan shi wato kai ne alƙali kai ne mai shari'a ko she ba kai shari'an da Allah ya ce a yi ba ko kowanne alƙali an kama shi wa mazlumin yushaddidu bil khisam wanda aka cuci kuma yana bi yana cewa ake mutai gaban Allah ai yau ka gwada mini dalilin da yasa kai mini kaza yau ka gwada mini wanda aka cuci shi ma yana bi yana fadin haka wa shahsin kana fi dunya hakira Allahu akbar Allah yace akwai wasu mutane a nan duniya hakiran walakantattu ne sune muke gaya muku muka ce ubadu eh ba malami bane ba sarki bane ba mai mulki bane ba mai kudi bane rigunan shi ma duka ya gabu ne bai da komai a nan duniya tilkal yawmi uzam fil kala wannan rana su Allah ke ba izini su yi magana Allah ai akwai wayannan bayin Allah akwai su cikin maza akwai su cikin mata wa mar'in sawara fid dunya ajin akwai mutumin da ya zame rasashe da shi da wanda ba shi duka in za ku shekara nan ba ku gaishe ba ba ku tambaya ina wani a domin yana nan ma ba ku san yana nan ba ba bale bai zo ba ba za ku tambaya ba Allah ya ce to akwai wasu mutane cikin ku haka suke a nan duniya amma lahira fa yubawwa'u manzilan nujum a su ne su annabawa ke fira ana buga hannu ana roƙo manzo Allah eh ran tashin kiyama irin wayannan mutane don shi mutun duka in ka ga mutun ka banza banza ka kare na in ka ga mutum banza banza kai tai mishi alheri ka bashi girma kafuri ne musulmi ne ba ruwan wani da nan ba ba musulmi bane amma musulmi ne a koyi eh a koyi wurin Allah musulmi ne amma fili haka ba musulmi bane don shi akwai irin waɗannan mutane suna da ban tsoro to in ka taba su ka tabo Allah eh Allah bai bari wa afuwan laki awsa'u kulli shay'in rangwabin Allah
ya fi komi yalwa in ba donan wabin Allah ba da ba a ce lahiran ba ma da yau haka mu da kanmu ma da ba walaulal afutum na bilga a in ba donan wabin Allah mu yi kaza ya ce na yafi mu yi kaza ya yafi da yau muna cikin hallaka da mu ma yau ba mu cikin rayayyu sam wa nas'aluhu salamata wan najah muna roƙon Allah Allah ya aminta da mu Allah kuma ya kukutar da mu ga barin biya ko ayyukan mu Allah ya taimake mu mu aikata aikin najata wanda Allah zai tsirar da mu nan duniya da lahira ta'ala Allahu ta'ala sarauta ya tabbata ga Allah wanda ya halicci dukkan tarihi Allah sai mana amin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أهاتت بيتنا الرسائل أسامة وصارت لنا والمدائمة وقال fitinan su yayi tsanani suna neman ma su bi annabi har cikin ɗakin shi su hallaka shi aka fidda mutane sahabbai suka fidda mutane aka kewaye gidan da annabi yake jama'a sahabbai sun yi aiki aikin da ba wanda zai iya yi shi sai su sahabbai sun karar da rayuwarsu sun karar da dukiyarsu sun karar da lafiyarsu ransu ya wuce albarkar manzo Allah wayannan mutane ne yau wasu musulmai suka fito suna zagin sabon manzo Allah haba dan adam kai ba ma su zagin ba kai da ka tsaya kai ji zagin hayyalla wallahi kai ce da asara masu zagin sabon manzo Allah a ba su da laifi da ya kai kai da ka saurara kaci kuma kai ya da zagin sa sabai ba su da tsara jama'a ha sun ce mati manzo Allah ayoyin alqur'ani rabbi zalla batun sahabban manzo Allah ba sahabbai ba hatta ma kan sahabbai sun ce baki addinin musulunci to da aka sa mutane suna tsare da gidan annabi za a zo a kama annabi a kashi Allah ya ce a gaya ma mutanen nan kowa ya tafi gida ya yi kwana wallahu ya askimuka minan nas ni Allah ya tsare ka ga bari mutu ba ɗan adamu ya kashe kai manzo kowa ya tafi ya shi aka waje aka bar gidan manzo Allah daga shi sai sai yi ali kawai suke cikin gida da kafurai suka zo suka kewaye gida wurin mutun 70 abu jahili ya ayi aka kewaye gidan annabi da daddare a shiga a yanka shi Allah ya zubo musu kwara su ga ta kwara suna ninshari ga ta kubba dan sun yayyar kowa dube kulla ya fadi mutuwa dai ne kawai kwanan mutuwa gaba daya Allah ya aiko aka gaya ma annabi fita ka tafiya sallallahu alaihi amma za ka kaje ka tada sayyidi abokai yayi maka rakiya ba don komi ba ya dera ka ka don ka samu abokin sallallahu alaihi wasallam annabi muhammad ya fito ya ketarewa shi ma da ya iya don ki tashi su san ya fita ce ibi kasa ya cika kunde ka ya ibi kasa ya cika baki ya kunde haka yayi wasu duka
wani ma a tattara yayi a lullube kai yana nan yana fara annabi ya fita yaje ya tada sayyidi Abu Bakar yace Allah ya ce ki hijira amma ya ce karaka shi sayyidi Abu Bakar ya fashi da kuma annabi yace yaya baka iya zuwa yace annabi duk duniyar da Allah ya rasa wanda zai ce ya raka kashe ni yace mun nan da nake yi don shi ana tafiyar nan sai dai Abu Bakar na ke wayan annabi wai ko ta ina wani jifa ke zo ya same shi ya bar manzo sallallahu alaihi wasallam to shine Allah madaukakin sarki yace ismatu taimakon Allah yana tare da manzon Allah kuma bai taba rabuwa da manzon Allah duna razali eh ba tare da wani gujewa ba wannan mazun sarar bihi nahwal fada'i wato himman annabi kuma tana tare da shi wato ga sassan nan na himman manzon Allah annabi da kanshi mai himma ni'matun minhu wa qad azmat alaihi wallahi ni'man Allah da ya sauko ma manzon Allah ni'ma ne wanda take tayi girma ni'man Allah na kan annabi ya fi kowa ولوني رسول الله للخلق رحمه والله قل لو ان النبي ذو الدنيا شرح رحمه ني ga dukkan halitta baba tun diyan adam ka dai bada alitai da menene dukkan rahama ne ai annabi muhammad na cewa wai shi Allah ya yi shi dadin kai domin duk dan adam da aka haifa iblis ya kawo iblis shi da je bici tun yana kwance cikin jini iblis je kawo iblis ya ce to ba yaron ka dai kai kokari kai ya bi Allah kai ya bi annabi Muhammad kai kokari ya zama mai banna kai ya zama mutumin kirki kowa aka halitta shi shaytan ya aka abin shi na to annabi Muhammad ya ce ina ina din kai aljani na ya musulmi da aka haifi annabi aka kawo shi shaytan shi dani annabi ya musulmi allima mushumtu da shukura ma dalla wato tun kulluman gashi wanda sake ta cudanya da fari bi ma'ana mutumin da ya tsufa ya tsufa ga shan giya ga zina ga kakkashi rayuka ga bautan gunki ga zagin Allah mutumin da ya tsufa har gashin shi duka ya zama fari ai ka san ya kai karshe kenan ko kai ne wannan mutum yace zai bi ka tace yanzu zaka bi ni a ban su to annabi muhammad ya bar shi wannan mutum ya bi Allah Allah ya karbe ya kai karshe amma albarkan annabi Allah ya aishi alle gabata ta amma ya farko mutane biyu suka tsaya za su yi sallah yaya kamata su yi yaya kamata su yi gaskiya ne idan ku biyu kuka tsaya za ku yi sallah wanda zai yi limancin nan ya sa wanda zai bi shi hannun dama kar ya tsaya baya kar ya tsaya hagu ya zo hannun dama limamin da za su yi sallah nan ya zo ya tsaya idan yana tsaye aka fara sallah in dai da mace ne ta zo to ta tsaya baya shi wanda ke daman nan ya saura inda yake su biyu suna gaba na mace na baya amma idan wani namiji ya zo ya karu kanshi kai da ke bin liman nan ka koma baya ka haɗu da wanda ya zo nan kun zama ku biyu na mace na baya ku bi sallah amma in kowa bai zo ba ka ku biyu za ku yi sallah guda ya tsaya hannun dama liman nan hannu hau na biyu shi kasaru ana yin shi jami'i kwarai kuwa izasta wat sallatu in sallolin su ya zama daidai kamar tare muke cikin loli mu duka ba mai azafar ba ba mai la asar ba ba garuba ne sha she za mu yi kasaru she mu sa mutum guda gaba ya ba mu sallah yana yi na uku shi yayu idan mata sun taru za su yi sallah wata ta shiga gaba a bashi wato mace ba ta yin limanci ko da yake an taba akwai hadisi ne wanda an taba yi amma
ba a yarda da hadisin nan ba don shi ba su kena idan sun yi yawa game da batun zakan koro mutum ya cire zakan koro kamar shinkafa mudu goma sha biyu ya dace ya raba shi uku uku ko biyu a'a in zai raba ma ya raba uku ya raba shi fudu fudu mudu fudu fudu sau uku ya bayar amma kai ya raba mudu daya da rabi a'a kai ya yi haka ta tambayan mata an biya mata kuɗi ta je ta yi haji da bakwai guda she miji ya rasu ba ta samu tati ba da ta te ya fi domin aikin hajin da kanshi ai ibada ne shi kuma abin da za ta zauna ta yin nan shi ma ai ibada ne domin aikin haji ba wani ado mace na takaba ba ta yin ado haka nan shi ma haramin da ake sa wannan ba kayan ado ba ne don shi a wannan lokaci da she ta tafi amma na san kaman mu kabilolinmu haka she mu ta faɗa mu ce duba mijinta ba ya rasu tati ta yi aikin haji a'a ba ya je wurin Allah ba ne ita ma wurin Allah za ta bale mata ta yi ta yi mishi addu'a don shi in haka ya faru to mu iyalan mamacin nan mu ba da shawara ta je ta yi haji to yanzu da ba ta je ba kafin sabon shekara ita kuma ta rasu kaga an yi asara saboda shi in ta je ta yi hajin ya yi ta tambaya biyu hanga na biyu shi ke gawo wani ya ce a tambaya mai yana so ya gane wato bambancin sadaka da kyauta haka nan ne sadaka ana ba mai bara ne wanda ke roƙo in ka ba shi sadaka ne ko da yake idan mutum ya ba ɗansa kuɗi ko ya ba matar shi kuɗi ya ba ta sadaka ko ka ba amman ka ko babanka za a rubuta ma ladan sadaka amma ainihin sadaka ne mai bara in an ba shi shi ne sadaka amma kyauta wanda bai bara ba yana roƙo ba ne kai ne ka ga ya cancanta wanda ka ga rigunan shi da yake sawa kwanan ga ba shi koko na ga halayen shi na ya sake wanda bai da shi sai ka ba shi kyauta to kyauta kenan kuma duka akwai lada na biyu game da waliyan Allah yana so ya gane gabanin manzon Allah akwai waliyai ko wa shede da annabi ya zo gaskiya ne tun kan annabi Adam akwai waliyai har zuwa kan annabi Isa har zuwa kan annabi Muhammad har zuwa ranar tashin kiyama waliyai na nan don shi waliyai kafin mutum ya zama annabi ma she ya zama waliyi daga waliyi ya zama annabi daga annabi ya zama manzo saboda shi waliyai na nan tun farkon duniya har ƙarshe na uku yana so ya gane ya iya fidda zaka ya ba yaron shi in dai yaron ya cancanta a bashi menene ya cancanta yaron bai da shi ko ko yaron na so ya yi wani sana'a gashi nan bai da hali amma ba shi ke ci da shi yana sha da shi ba ya iya da ba yaro amma shi ke ci da shi bai iya ta game da batun haji na matan nan mutum ke da matar shi ya yi niyya za shi da ita maka iyalan duka sun sani lokacin da za a biya shi mutumin ya rasu yanzu shi ana cewa wai kudin ba a iya abi ba a biya hajinta da ba a gyara ba kuwa ba a cika mishi alkawari ba da ya kamata da ya rasu shi a ce to ai ana yin wasiya akwai wasiya ko da ba haji za ka kai mutum ba ka ce zan ba wani miliyan kaza shi Allah ya yi maka rasuwa to ya kamata kafin abin ne ka an cire wannan abin shi in dai wasiyar da ka yi nan bai saba ga shari'a ba to bale da ka ce za ka kai matanka maka
mutum daya biyu sun ji sai Allah ya maka rasuwa su fadi a cire kudin makanna a biya mata ta je ta yi haji in ba a yi ba an cuce ta Allah ya kama mutane Allah ya amsa mana Allah ya ba mana asiri to Ahmadu gidan dodo shi ya bada kudi a yi mishi addu'a Allah ya ba shi lafiya Allah ya ba mu duka lafiya Allah ya ba mu zaman lafiya ajiya ta su ta ba ta ba da kudi Allah ya ji kan halilu dan musulmi ya kuma ba su ji magana Allah ya shirya mana da su wata baiwar Allah biyar take neman mata dan take neman mata Allah ya sa a daji duka bukaranta musu fatiya da annabawan shara صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أحببت وأن باعهم أن لا يباركوا السماء لا فيها أن لا يبات لا فيها تبقى وأن بيد لا فيها أن لا يبام لا فيها ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أحببت ya dan fatiya bayar anwan alqani alaji bo Allah ya ci kan magabatar su duka da su alaji bo da baban shi tun Allah ya ci kan shi shi ma ba tun shi Allah ya biya shi kul huwa Allahu kul huwa Allahu da Allahu sunan aba limami musallawa na musallawa Alhamdulillah mun kare tafsiri wanda suke kallo ku sai akan Allah zamu roki addu'a hannu stars masha Allah zamu roki addu'a hannu stars guruga thanks for sharing duk wanda ya share video muna godiya sosai sosai stars di jallo na ganka Nasir na ganka masha Allah mun gode sosai Aminu Haq Ali brothers duka mun gode alhamdulillah I'm a request of Dua Hanu Ustaz. Hello, Salis. Amin. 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 Am